da Allah haba da Allah. Dan Allah ku sauri ku hada min kujerun nan kun san sabon gini ne zan kare a sabon gidana. Ku sauri. Alo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne? Nace dingazini uban yan kamasho ne. Hello? Dan kamasho? Yaro ne dan wajen ka aka kawo shi dan kwagi. Malam ka taimaka muna nan karkashin gadan Lado. Gadan Lado? Daga Kaduna? Yan kamasho sun kada ni sai da suka yi watsa da ni akan karbar yaron nan. Danwa? Kuma kai ka banni da yaro. Na kashe yan kudade na duk ina siya mara abinci. Karfe 11 rana suka shigo da yaron nan. Gashi yanzu karfe 5:30. Wrong number ne. Malam ka duba number wrong number ne. Malam karka kashen waya. Ka zo ka taimaka ka dauki dan kwage danka. Kuma in ka ce ba za ka zo ka karbi dan nan ba, yanda yan kamashan nan suka yi watsa da ni, suka kada ni, suka yi min tofin alatsi ne, sai ka ci ubanka. Ko ta ina sai na ci ubanka wallahi. Ka kashe kenan, za ka ci ubanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga asiri ya toni kenan. Allah ya sa ka su tsallaka ka tsana mutanen nan. Ya ubangiji Allah ya sa ka su tsallaka ka tsana mutanen nan. Dan fa kama da ni ne yadda kuma tun nan nake nawa haka dana yake. Yadda kuma tun nan yake nawa haka na dan nan nawa yake. Kaga wannan shine dawo kenan. Kaga a sadaka ni nan ina daga bambami ina qala Allahu ashe su za su ƙara tsakanin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Malam ko ka hada min kujerun nan na rantsa da Allah ko ai taron girman dan ya gani.